أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وانا da fatan kowa ya wani lafiya na cikin koshin lafiya barkanmu da safiyar Laraba yau muna 18 ga watan Agusta shekara ta 2021 na farko na suna na Idrisa wanda ake ce ma Idrisa Yartal ina ma kowa fatan alkhairi yau zan yi jawabi ne game da abin da ya shafi tafiyar mu ta guruf incin Afirka daga shafi na ɗaya har zuwa na biyu inda zan isar da sako zuwa ga 'yan uwanmu matasa wa'anda ke kasashen waje da ma wa'anda ke gida Nijar ga baki ɗaya. Na farko jawabin da zan yi shi ne bisa kan ga wani uduri da muke so in Allah subhanahu wata'ala ya yarda mu ci mishi domin inganta rayuwarmu ta matasa da dama wasu matsaloli da suke damun al'ummarmu na ƙasa cikin gida Nijar da ma wa'anda ke kasashen waje. Na farko zan faɗa muku kamar yadda manufar group ɗinmu na incin Afirka take. Shi da wannan group ɗin da muka kirkira mun kirkire shi ne ba don komi ba sai don wayan ma da matasa kai, kuma muna karɓar shawarwarin 'yan uwanmu matasa domin mu san matsalolin da suke damun su da wa'anda ke gida Nijar da ma wa'anda ke kasashen waje. Na farko dai shi wannan group ɗin namu yana da sharuɗa ko in ce yana da dokoki wanda muka gindaya. Ko da za a sanya mutum cikin shi ga dokokin zan karanta kamar haka. Na farko shi wannan gurɗin ba a sa mutum dole sai in kana bukata ne ake sanya ka cikin shi. Idan ka amince za a tura ma doka ka karanta. Na farko doka ma abin take kunce da shi shine ba a turo bidiyoyin batsa ko wasu hotuna na batsa. Na ɗaya kenan. Abu na biyu babu magana kabilanci ciki ko wani bambance na cewar kai wannan jiha kake ko wannan jiha. Dukkan mu yan kasar Nijar muke kuma musulmai muke, muna so mu zama tsinciya madar minti guda a matsayin mu na yan kasar Nijar masu bin doka da oda a kowane lokaci. Abu na uku shine in ka shigo zaka gabatar da kanka da sunanka da garin da kake. Abu na hudu shine mamba ba da incin ka dauko wasu bidiyoyi ko wasu wake-wake ko wasu hotuna ko makamanci haka daga wani gurbi ya turo mu cikin wannan tafiya. Dole sai addini ne shi yake da wannan izinin. Shi ma addini dole sai ya tabbatar da cewa wani labari ne ingantacce wanda yana da hujjojin shi ga hannu, in an tambaye shi zai iya bada su, kenan zai iya turo wannan labarin, ma'ana sahihiyar labari yanda za a yi tafiya mai kyau kenan. Wannan suna kaɗan daga cikin manufar wannan tafiya tamu. Amma babban manufa ita ce yanzu kiran da nake ga matasanmu na ƙasar Nijar da wa'anda ke gida Nijar da ma wa'anda ke ƙasashen waje shine na farko, na san wasu za su ji daɗin abin kuma wasu ba su ji daɗi ba, don saboda yau zan takulo wurin da na san mutane da dama suna ma irin wannan abin irin wani kallo na wani manufa daban, shine magana an yi magana kuɗi. To wannan magana da nake so yi abin da ya shafi wannan bangare na kuɗi ba wai komai bane ba ni ya kai na ce ba, ko kuma mutum ya daga baki ya ce a ina yi ne dan in samu a tara mana wani abu ko kuma samun wata ɗaukaka kuma kamancin haka. To ba haka abin yake ba. Ina so in ja hankalin al'umma masu irin wannan fahimta da su janye ta. Ita ɗaukaka da ke ganin ta Allah subhanahu wata'ala ne yake bada ta, kuma arziki da rishin arziki da zarar an ce an aihe kai wa Allah subhanahu wata'ala ya riga ya rubuta ma komi. In arziki ne ka yi shi, in baka arziki ba ka yi shi ba, dan shi ne ke da komai. Amma abin da muke so, babban abin da muke so ga matasanmu na gida Nijar musamman ma kuma wa'anda ke kasashen waje shine su zo mu haɗa kanmu ƙarfi da ƙarfe, duk mu aje wani bambance ko wasu maganganu wanda ba su kamata, mu zo mu haɗa kanmu wuri guda. Dan da kowa san kamar gurfin an ce an yi shi na WhatsApp, shi dai bakin shi mutum 256 ne zuwa da 57. har yanzu ba mu samu dama da za a iya gama mutum da ya kai 1000 ba ko fiye ga haka, sai dai in na ɗaya ya ƙare a kai na kashi na biyu har zuwa na uku har iya adadin da Allah sa aka tsaya. Kenan abin da muke so a nan shine muna so matasan Nijar duk wanda yake buƙatar tahiya cikin wannan gurfin na mai suna gurfin incin Afirka, za mu aje lamba da za ka iya taɓawa, kuma za ka zo mun a matsayin wanda kake so ka kama a yi tahiyar nan da kai domin cimma wasu matsaloli. In ka zo da Allah za a yi haƙuri jama'a, ka san akwai wa'anda suka zo aka sanya su group ba wai wani uzuri ko wata matsalar fartabul, wannan mun janye su saboda matsaloli wa'annan suna gaban komi. Komai kake so kai tahiya aka ce wai ka ta lalace ko kuma kana da wasu uzurrurruka ba za ka yi zama cikin ta ba, kaga wannan ba mu da yanci mu ce dole. Amma abin da muke so shine matasa kuma yado hankalinku, kada ku ce yau group dole sai group din da ke da
harkokin 'yan mata ne ko makamanci haka mutum zai iya tsaya. A muna kiran ku ne da ku zo wannan gurbin mu faɗaɗa shi, mu yi tahiya mai kyau, ya zamana mu kai kashi na 1 zuwa na 2 tunda zamana matsayin kashi na 2 ya kai na 3 na 4 har inda Allah ya samu kaza, inda mu kai ni ƙarfi ko da wata matsaloli gare mu ana iya saurare mu. Magana ta bangaren kuɗi inda nake so in yi magana akai shine ina so duk wanda yake bukata wannan tafiya idan muka aje lamba zai tabo mu ta WhatsApp domin a sanya shi cikin wannan tafiya. Kuma idan aka sanya shi dan Allah matasa wa'anda ke kasashen waje da wa'anda ke gida Niger ku yi hakuri ku dinga zama cikin tahiyar nan, kuma an aka ce wannan abu ba a san shi doka ce to mu yi kokari mu kiyaye doka mai tafiya mai kyau. A wannan bangaren kuɗi da nake ce muku shine idan Allah ya samu ka samu yanzu tunda muna cikin kashi na 2 ne gurbin nan, in muka yi minzanin da za mu kai wani kashi na 5 ko na 4 ko fiye ga haka nan, wannan magana da nake ba ni bane nake tsara ta, shawara ce muke da yan uwanmu wanda muke taya tare da su sannan in hoto in gabatar da ita. Kenan in yi zamana mun zo mun haɗa ƙari da ƙari mun kai kamar gurbi na 4 yanzu kamar misali muna da gurbi ya kai 4 kaga 250 ma an kai lissafi gurbi 4 kaga mutum 1000 guda kenan. To mutum guda 1000 guda ɗin in muka tsaya muka yi lissafi in Allah ya sa muka haɗa kanmu, na san kamar yanzu wanda ke kasashen waje da wanda ke gida Nijar aka ce za a yi jika ko dala 100 ko jika 200, na san wannan in dai Allah ya so ya rabata iya hana ma komi. Kenan in yi zamana mu abin da muke so wannan guri wannan kuɗi muke so mu haɗa sai Allah ya sa ta yi gaba ta yi kyau, muna so ne za mu samu wakili wanda yake mai ƙarfi ne cikin mutanenmu 'yan Nijar wa'anda za su iya zuwa wajen hukumominmu na ƙasa Nijar su kai wannan kuɗaɗe namu domin a sama mu wani dosiye mai kyau domin a san da zaman mu. Kenan wannan dosiye in aka yi shi da sunan group ɗinmu ko kuma mu haɗa wata ƙungiya wadda dai mai suna makamancin group ɗin Inci Afirka ce, kenan aka haɗa wannan ƙungiya kenan hukumomi da ma sun san da shi, an san da wannan tafiye, kenan kaga babu wani shakku da za a ta ana yi. Kenan yanzu in ku ɗauki kamar example yanzu kamar mutanen da suke kasashen waje, an ka ɗauka Cote d'Ivoire, Senegal, Mali, Burkina Faso, Guinea Conakry, Togo, Libya, Chad, Cameroon, Benin, Senegal, Libya, Algeria, duka ga sunan da dama duka akwai 'yan kasashen mu na Nijar. Yanzu ka ɗauko fanni abin da ya shahi kamar ɓangaren Alger, Libya, Sahara ce, idan mutane za su tawa ana ɓoye su ne a sa su cikin ganye, a sa su cikin buhunna su zo, kuma in suka zo suka samu kuɗin in za su koma hallau ba hanya bace za a bi da su, za a bi da su ne irin wannan hanya a cusa musu abubuwa dai ga sunan haka in za a koma gida a sha wahala. To nan abin da muke so shine jama'a su gane muna so ku zo mu haɗa kan mu ne, ba mun zo bane da wannan manuho ko saboda wani kabilanci ko kuma wani bambance a'a, ba mu fatan wannan. Mu a matsayin mu na 'yan Nijar muna bin doka da oda, kuma ko mizani mun tsami nazari ne muke aiwatar da shi, ba haka bane muke zuwa mu yi shi surprise ba. Kenan in ya zama wannan kuɗaɗe mun samu mun haɗa su muka zo muka samu aka mu dosan mu wanda kenan ko da wata shawara ta tamu muna so mu aiwatar da ita, kenan dama da dosan mu tunda zuka mun zan ba da example ɗin ka ɗauka yanzu ka samu Nijar gida, kaga 'yan abin da ya shahe kaman masu sufuri, na san kowa san masu sufuri kan masu motocin ɗaukan mutane da ɗauka da sauransu, kaga ƙungiya gare su wadda take ita ce yau idan aka yi musu wani abu wanda bai musu ba suna da wakili wanda babban ne an naɗa shi wanda zai iya cewa an shiga yajin aiki, kuma shi kenan duka faɗin ƙasa babu wanda zai iya wani aiki domin su gabatar da ƙorafinsu ga zuwa ga shugabanni. Abu na biyu shine in ka ɗauka wajen masu kowane ne ma da zance mafi akasari ga sanan dai suna da wannan ƙungiyoyin, to mu ma kamar haka ne muke so mu haɗa wannan ƙungiya ta mu ya zamana dukkan mutanen mu ke gida Nijar matasa da wanda ke kasashen waje, kenan ya zamana wannan ƙungiya an muka haɗa ta, kar mutum hoye tunani wannan kuɗin da muke nema a'a ba yanzu bane za mu haɗa su, sai mun samu yanzu da muna group na biyu ne sai mun ƙara yin gaba, kenan mun samu jama'a sannan za a wanga, kuma ba a ce dole mutum bane sai ya bada ba, a'a sai mun shawara da jama'a ne yadda ya kamata a bada. In dala 100 in jikka na san ba za ta hana mutum kuma kan mutum ya yi tunanin in haɗa kuɗin nan ni ne za a haɗa ma ko don saboda ina so in yi wani abu da su kuma kamanci haka, ba haka abin yake ba. Idan zan samu wani abu a duniyar na Allah ya riga ya rubuta shi, idan ba zan samu ba Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuta shi, dan shi ne ke ba da ɗaukaka kuma shi ke hana ɗaukaka. Kenan yanzu idan ya zama muna da wannan ƙungiya tamu mai ƙarfi ita ce yanzu kan misali in ka ɗauki wa'annan mutanen namu na ƙasashen waje kamar yadda wannan wahaloli da suke sha wajen tafiya kuma in za su dawowa su sha wahala, kenan wannan ƙungiya tamu in ya zama mun kai dosi an mu tsari mai kyau zuwa ga hukumomin mu na Nijar, kenan muna da incin mu ɗaga baki mu ce mu yanzu kan misali
ni yanzu babban guri na a rayuwa a matsayina na matashi yanda mutanen mu suke shan wahala na kasashen waje a sama musu jirgi irin na 'yan ƙasa wanda yake ɗauka 'yan kasuwa cikin ƙasar Nijar ya kai su Durku, ya ɗauka ya kai Agadez, ya kai su Maraɗi, ya kai su Agadez, ya kai su Niamey, ya kai su Zandar. To haka nake bukata idan Allah subhanahu wataala ya yarda. Kenan in zaman kungiyar nan tamu ta samu ƙarfi, kenan kaga in muka kukan mu wajen shugabanni sai a diba wannan tsari. Ba ko jirgin kyauta bane ba, ya kai jama'a sai ce jirgin kyauta muke bukata, dan Nijar shi bai dogara da wannan abun ba. Shi yana so gwamnati ta mishi tsari mai kyau yanda ba za tare da ya sha wahala ba in zai cimma wata manhoshi. Kenan ya zama in muka samu muna da wannan dosiye mai ƙarfi ga hukumomin mu na gida Nijar, kenan za a samu wani babban ma watakila in ya dibi manhon nan ta mai kyau ce ya sa a diba mu jirgi na kasuwa wanda shi wannan jirgi na musamman kawai mutanen kasashen waje ne namu na gida Nijar wanda suke su sto gida Nijar maimakon tun da za su ta wahala suka sha ana sa su cikin buhunna ana cuccusa su cikin ganyi ana kawo su cikin kasashe ana ajiya. To in zai zama in za su taya dama an samu wannan jirgi, shi wannan an yi shi ne an samu mu shine jirgi ne dama na sufuri na 'yan kasuwa ba don saboda mu kaɗai bane ba, amma waɗanda ke kasashen waje su ma sun cancanci su samu wannan taimako idan Allah subhanahu wataala ya yarda. Saboda idan suka samu jirgi na tabbatar da zai taimaka musu sosai da sosai. Tunda yanzu ka ɗauki Algeria, ka ɗauki Libya ko Cote d'Ivoire, a duk sati aka ce jirgi na ɗauka mutum 500 wallahi sai ya tashi. A duk sati na tabbata jirgi ya kwashi mutum 500 ya kasa gida Nijar. To in yi zamana kenan mun haɗa wannan kuɗaɗe namu zuwa gaba muka samu kai wannan dose namu shugabanni suka san da shi, kenan ka gani wannan udiri na muka ce ga matsalolin da muke so a diba mu, inda hali kaga sai a diba shi kenan a samu mu jirgi. Kenan wanda ke kasashen waje da sun tashi wannan jirgi kawai shi dama na sufurin su ne, duk sati an haɗa inji kaɗari ne, inji 120 ne, dama jirgi ne wannan wanda ya kayatacce ne mai kyau ne ba tare da wani cin hanci da rashawa ba. Tunda wai ba akwai shi bane, akwai shi kamar ka dauka Algeria ko Libya akwai shaidar cin hanci shine yayi yawa, kuma dama a baya mun bidiyo mun haɗi. Kenan in zaman wani jirgi yana da tsari an samu matasa shi kaga an rage musu wata wahala. Tunda ka tawo cikin ganye an saka cikin tatuwa ka sha wahala an kawo ka nemi kuɗi kuma in za ka koma hallo a koma haka nan ne. Tunda yanzu ka dauka yanzu kamar Libya ko Algeria duk sati na Allah a sama motoci kasan mutum miliyan nawa ke zuwa kasar Nijar. To kenan haka in ya samu wannan jirgin nan an same shi lafiya lau, kenan kaga wannan jirgi da ma na sufuri na an kasuwa ne ba kyauta bane, zaman da an kayyade shi inji ka 100 ne, inji ka 120 duk kujerar mutum alhamdulillah ya dinga zauwa na daukar mutane ko Cote d'Ivoire ko Senegal ko Mali ko Libya ko Algeria ya kawo su gida Nijar duk sati haka. Kenan kaga alhamdulillah wannan hanya an rage ta. Sai abu na biyu shine kenan kuma wannan kungiya ta muka samu ta kahu, kaga muna da matsalar carte sai yawo geometric, muna da matsalar carte d'identité geometric. Kenan kaga muna da incin mu da za mu iya kai kukan mu wajen hukumomin mu na kasar Nijar su dube mu, amma duk abin da aka ce babban matsalar shine rashin haɗin kai. In ba mu da haɗin kai 'yan Nijar to gaskiya ba za mu iya cimma da wasu matsaloli namu ba. Kenan wannan shine kiran da nake zuwa ga matasan mu na kasashen waje da ma waɗanda ke gida Nijar. Zan ba ku lamba wadda za a taɓo mu duk mai buƙatar shiga nan gurbin baka ba mu ko biyu ba mu ce ka ba mu wani abu naka ba, kuma tahiya sai in taman ne za ka zamana, amma mu abin da muke so shine ka zama mai bin oda. Kuma in kana cikin gurbin nan in ka san za ka magana mai kyau ka tsaya ka tantance ta, in ka san ba za ka yi faɗi alkhairi ba mun baka dama ka tsaya ka yi sauraron ka, saboda an ce ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Ba mu da wani bambance wannan dan wata jiha ne ko dan wani jiha ne ko wannan duka ba tsarin mu bane ba. A dai cikin tafiyar mu ta wannan gurbin ba da wannan damar ba, in can wani hili kai wani abin ka can daban kai kayan ka ba, an ci bai cikin wannan ta mu aka yi shi. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan tafiya ta mata daure haka. Kuma matasa babban gargadin da nake zuwa gare ku shine dan Allah da Annabi ku bada haɗin kai, ku yi kokari ku ta turo lambobin ku muna sanyawa cikin guruf mu samu mu cimma wannan matsaloli namu. In an samu tun cikin guruf dan Allah da Annabi in dai ba matsalar fartabul bacce ya samu ba ko wani hali na rayuwa dan Allah ya bar huta daga cikin guruf ya zamuna. In baka iya magana an baka dama kawai ka tsaka kai saurari. In ne zan bar ku haka, lamba ta ita ce 89 13 18 16 89 13 18 16. Sunana Idrisa, ana ce mini Idris Airtel. Wannan shine jawabin da zan gabatar insha Allah. Kuma ku sani wannan gurbin namu kowace rana akwai program din, kuma program din da ke muna da lokacin da muke tsayawa mu saurari al'umma. Kuma ina kira da duk wasu jagorori namu wa'anda kan masu jagorancin gurfu na wazam ko facebook ko dan Allah da annabi kokari mu aje girman kai da sauran makamancin haka
in muka ce muna da mabiya baya masu bin mu dinga kokari muna tsaya muna saurare su mu san matsalolin su ko makamancin haka. Kuma akwai wasu aƙidodi da muke ɗaukawa na in muna jagorancin jama'a sai mu zo mu dinga ma kamar yanzu kan misali ka ji mutum ya ce shi ba a kiran shi ko kuma a'a shi ga lokacin da ke gare shi ma ka a mashi kankaci haka. Dan Allah ne kokari duka mu dinga ajiye wannan abubuwa. Irin wannan abubuwan suna ƙara rage mutum ƙwarjini a matsayinka na shugaba. Lokacin da kake ƙasa kana ta kokari kana ba da kanka ga al'umma, kuma da zarar sun cicciɓa ka kayi sama kuma shikenan sai ka fara waci da su. Kaga haka nan bai kamata ba. Muna fata Allah subhanahu wataala inda muka yi kuskure a cikin wannan maganar tamu Allah ya gafarta mu, inda muka yi daidai kuma Allah ya ba mu lada abu. Lamba ta 89 13 18 16. Kira ne nake da duk 'yan kasashen waje namu matasa na gida Niger da waɗanda ke gida Niger, duk mai buƙatar wannan gurbin mai suna Gurf Incin Afirka. Za mu aza wani bidiyo na musamman YouTube channel mai suna Zabira G24 TV da Incin Afirka 24 TV insha Allah, da ma duk sauran wasu YouTube na channel insha Allah, da yanda za ku samu su insha Allah. Kenan sai a waddi mai bukata a turo wannan lambar tashi a sanya cikin gurbin nan. Da Allah mu zama mu haɗa kan 'yan Nijar mu zama in tsaya mu minti guda. Na tabbata Allah subhanahu wataala ya yarda in dai muka yi wannan tsarin, muka haɗa wannan 'yan kuɗaɗen namu, muka zo muka samu muka aza dose, gwamnati ta samu hannu, to wallahi insha Allah duk matsalar da muke so mu cimma da rabbi iznillah za mu cimma ta kuma cikin kwanciyar hankali. Tunda duk kasashen duniya nan da ka sani wallahi ba da komai bane suke samu in suka ga matsala suke ci mata dandana sai saboda haɗin kai. Saboda haɗin kai shine babban abu. Duk tafiya da aka ce in babu haɗin kai to babu tahiya. Muna fata Allah ya sa 'yan Nijar mu zama masu haɗin kai, can dama kuma ba su haɗin kai ne, ba a san mu da tashin hankali ba kuma makamancin haka. Allah ya kare ƙasa ta Nijar, Allah ya kare shugabanninmu na Nijar, Allah ya kare malamanmu na Nijar, Allah ya kare matasanmu na Nijar na gida da na waje. Allah ya kawo mu kwanciyar hankali da lumana a cikin ƙasashen na musulmi na duniya gabaki ɗaya. A nan zan bar ku, inda ne kuskure a gafarta mini, ni da ma ba mai yin daidai bane ba, ina yin daidai ina yin kuskure, dan ni dan adam ne kuma ajizi ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.